Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kallo barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin kafar sada zumunta na muryar Arewa. Kamar kullum ni ne naku Abdulsalam Idris wanda aka fi sani da Shauki ne. Kar ku manta dai wannan shirin na kafar sada zumunta yana binciko muku abubuwa ne da suka fi shahara ko kuma sababbin abubuwa da kafofin sadarwa suka fi ko kuma ilmantarwa game da abubuwan da suka shafi kafar sada zumunta. Kamar kullum a wannan karan wannan shirin zai ilmantar da mutane ne akan yadda za su kare kansu daga kwatar account na Facebook da na WhatsApp wato hacking wanda ya zama ruwan dare a wannan lokaci. Kamar yadda muka sani ne tun ba yanzu ba tun fitowar kafar sada zumunta ta Facebook wasu ɓata gari ko kuma masu amfani da wata dama don ganin sun cimma wani buri nasu sukan yi hacking kwatan account na Facebook domin su isar da manufarsu ko kuma su yi wata cuta. Akwai masu kwatar account na Facebook da na WhatsApp ba don komai ba don su yaudari mutanenka waɗanda kake alaka da su cewa su tura masu kuɗi ko kuma su yi maganar business da su tura masu kuɗi bayan kai kuma baka sanya aka haka ta faru ba. Waɗannan scammer ke. Akwai kuma waɗanda suke kwatar account ba don komai ba sai don su yada manufarsu mai kyau ce ko mara kyau. Misali akwai waɗanda suke kwatar account ba abin da suke sai dai yada abubuwan da basu kamata ba. Akwai waɗanda suke hacking ɗin account su kuma ba don komai ba sai don su samu damar su bata maka suna. Na farko suna kwatar account ɗin mutane ne ta hanyoyi da dama. Zan faɗi wasu daga ciki. Suna bi ta Facebook ne su turo maka link. Idan suka turo maka link zai su ce ka taɓa wannan link ɗin na samu naira adadi kaza kai ma in ka taɓa za ka samu. Kana taɓa wannan link ɗin Facebook ɗinka ya dawo hannu. Wani kuma za su ce maka za mu baka kyautar data gigabyte da ya kai adadin 200 ko fiye da haka amma kafin nan ka turo masu da nambar ka. Kana tura masu nambar ka za su ce an turo maka code ka turo mana wannan code. Kana tura Facebook ɗinka da WhatsApp ɗinka ya shiga hannu. Hanyoyin da zaka kare kanka daga yin hacking kwacen account na Facebook ko na WhatsApp. Akwai two-step verification da ake buɗewa wanda in ka shiga setting na WhatsApp ɗinka zaka ga inda aka sa security, bayan ka shiga security zaka ga inda aka sa two-step verification da ka taba zaka seta 6 digits ma'ana nambobi guda 6 waɗanda ba za ka manta ba za ka seta su wanda wannan nambobin in dai ba da damar ka ba bayan da za a kwaci. Hanya ta biyu da za ka kare kanka a Facebook shine ka tabbatar ka yi adin Gmail ɗinka da wannan za ka kare kanka daga masu kwacen account na Facebook da WhatsApp. Kar ku manta da wannan shirin yana zuwa muku ne kai tsaye daga muryar Arewa TV. Duka anan muka kawo muku karshen shirin na wannan mako. Za ku iya bibiyar wannan shirin da wasu shirye-shiryen namu masu kayatarwa a kafofin sadarwa irin su Facebook, YouTube, TikTok da Instagram a muryar Arewa TV. Sunana Abdulsalam wanda aka fi sani da Shauki ne. Ma'asalam.